Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin barkanku da sake saurara da mu a cikin wannan tasha mai albarka. A yau zan faɗa muku yadda wani kwarto ya ci wata mata. Kafin mu fara muku bayani, kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku yi liking, sannan ku yi sharing wa masoyanku. To, ana zaune wata ran akwai wata mata wanda tana zaune a gidanta daga ita sai mijinta ba ta da ta ba ta da ya. Kawai sai mijinta ya kama hanya ya tafiya saboda ya dan saba tafiye-tafiye. Ya tafi kasar kudu. Ya tafi kudu kullum tana zaune a ita ɗaya gida ba ta fita. Sannan ta saba kawai tana kulle gate ɗin gidan yanda kuda wani ya zo shi ya bubasa za ta ji sannan ta zo ta ce waye ne in ta ji ya kamata ta bude ta bude. Kawai ana zaune wata rana sai tana cikin kallo tana falo tana kallo saboda falon bai da nisa sosai da tazaran wannan gate nasu. Gidan ba wai wani babba bane cin sosai. Sai ta ji ana buga kofa da rana ne lokacin sai ta ji ana buga kofa sai ta ce to ai wannan kuma tana zuwa sai ta ce waye ne kafin ta bude sai shi wannan kwarton sai ya ce mata an ba da sako ne in kawo. Ta ce sako waye kenan ya baka sako? Sai ya ce mata mai gidan ne ya bani sako in kawo. A shi wannan kwarton ya riga da ya san cewa wannan mai gidan matafiyi ne yana nan tafiye-tafiye kuma sannan baya gari. To kawai sai ya garzayo ya shigo sai ta buɗe mishi dakin sai ya shigo cikin wannan gidan. Yana shigowa cikin gidan nan sai ta gani shi tamkar dauke da kwali da abu irin kamar mai nauyi a cikin kwalin. To sai ta zo dai bata sai take ce mishi to ka kawai sakon sai ya ce wata a'a sakon da nauyi ba za ki yi rikiya ba. Mu je kawai bari mu miƙa miki shi ta to shi kenan ta bude. Ta je ta buɗe mishi ofin falon suka shiga. Yana zuwa sai ya ce mata fa amma mai gidan ya ce kara aje abin nan a falo. Ya ce a shiga da shi ɗaki aje ko ɗakin ci ko ɗakinsa saboda gida ne wanda ya taƙi mu haɗu a falo. Ɗakuna uku ne a gidan sannan da falo. Sai da ce to shikenan sai ta buɗe ɗakinta ba ta shiga ɗakin mai gidan ba ta buɗe ɗakinta sai ta cin shi shigar da shi cikin ɗakin shi to sai yana zuwa sai ya aje sai ta biyo shi cikin ɗakin sai take ce mishi to amma ya ce a buɗe saƙon ne sai yake ce mata ya ce a buɗe saƙon in tinga saƙon sannan sai ki kira shi ta ce to shikenan ta garzaya ta je wajen wannan saƙon ta sunkuya yana ƙasa ne kan tiles ta sunkuya za ta ɗauku kawai sai ya rike hannunta sai ta ce malam lafiya ya dai kawai sai ya ce mata abin da ya shigo da ne gidan nan ba sabo bane hasali cikin kwalin nan babu komai face wasu kaya da ya cika mun kada ba wai nauyi bane da shi kawai na shigo ne. Sai ta kalle shi sai yake ce mata gaskiya baiwar Allah ga yaran faɗa miki kina da kyau sosai kuma sannan na jima da lura na sa ido ina lura da cewa mai gidan nan matafi ne baya zama kuma sannan mace irin ki za ta bukaci akwai namiji kusa da ita sha'awa zai dame ta tana bukatan abu ya dauke mata kewa shi yasa na shigo ba wai na shigo da fada bane ko kuma na shigo da abu. Sai ta fisge hannun ta jini ta ce malam me kake nufi ne malam ka juya ka bar min gida ka fita min daga daki ka bar min gida. Sai ce mata ki haƙuri ban zo da tashin hankali ba amma ni na faɗa miki haka ne saboda na san ki abin tausayi. Sai ta ji ta kalle sai jiya zai fita sai ta ce mishi ka tsaya sai ta ce mishi amma shi ya san mijinta ne ta ce mishi a ya san mijin amma mijin bai san shi ba ya waye mijin kenan. To kawai sai ta ce mishi to me ka tafi da kai shi ce kawai
akwai lokacin da kika wucewa ne a hanya aiki shiga gida kin je kin cefa ne kin yafa wani gari kin dan fita bakin hanya zaki cefa ne na kalle ki na dinga biyu sai na tarar aka ce mu aiki mata da aure ne har ana ce mu mijinki wata fiye ne sai na ga irin surar da ke tare da shi sura ne wanda ke daukewa da zai daukewa namijin hankali ga ki da diri ga ki da sheb ga ki da kashin duwawu sannan ga nonuwa sannan ga ki fara mai kyau ga idanu sai ta ce mishi na gode sai ya ce mata ba sai kin mun godiya ba saboda abu ne wanda yake cikin ki ka tattare da ke dole mu faɗe shi sai ta ce to na gode sai ya ce mata kawai sai mato jikinta yana mato jikinta kawai sai binciko ta zuwa jikinsa kawai sai ta tana kallon idansa suna kallon idan juna suna kallon idan juna idanta yana kallon cikin idan juna ba su kawar ba kawai sai ya miƙa bakinsa zuwa gindinta sai ya fara sumbatan bakinta ya fara sumbatan bakinta yana ta sumbatan bakinta yana cikin sumbatan bakinta ita ma tun bata dan sake ba kawai ta sake saboda hankalinta ya tashi kawai ta ci gaba da ita ma sumbatan bakin shi saboda sha'awa ne wanda ya taru mata sosai ya mata yawa tare sai da za ta yi saboda mijin natan ya fi tsawon wata ɗaya baya gari kawai sai ta ci gaba da sha masa baki shi ma tana sha masa baki yana sha mata baki kawai a take sa hannunsa a nonuwanta saboda ta sa kaya ne irin na zaman gida kaya ba mai nauyi ba nonuwanta ga sunan gwajar abinsu nonuwa ne ƙato wanda zaka so ka kama kuma sannan masu laushin gaske kawai ya fara mulmula mata nono yana sha mata nono yana mulmula mata nono yana sha mata baki yana sha mata baki yana mulmula mata nono tana jin daɗi kawai ita ma ce sa hannunta a jikin wandon saboda wandonsa da ya sa wando jeans ne shi wando jeans wando ne wanda kuburin ka tashi ya ka ce tsaya a ciki ne ba za ga tashin shi ba kawai ta zuge masa zig ɗin wandon nasa nan kawai ta fara mulmula